Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ubangiji Allah ya ba mu ikon zuwa lahira domin mu dan tattauna da marigayi Rabi'u Rikadawa a can mu ji labarin yadda aka yi ya mutu yau, ko mu ce dazu dai da ake ta yawo da shi. Ma Rabi'u Rikadawa, jama'a assalamu alaikum. an ce ka mutu. Wato yau da cikin wani ikon Allah lahira ba a yi zafi sosai ba. Ainihin sai dai yau mun cimma aiki da yawa. To a cikin lahira na yanzu ya zuwa na yi sun kai wajen guda 5 a cikin fim din ne. A cikin fim din da na je lahira ba. To kun ji jama'a, mu mun ga cewa wai ya mutu, mu kuma a cikin fim ne ya mutu wallahi. To don haka da Allah waɗanda suke irin wannan abubuwa suke kashe jarumai ko kuma ma sauran mutane da gwamnoni da 'yan siyasa, ba abu bane mai kyau tsakani da Allah. Amma dai kayan da na je lahira nan da su wannan ko jini ko digon jini kuma da su na mutum wallahi. Da wa'annan kaya na mutu kuma ko digon jini babu a cikin su. Kwarai kuwa.